Ya kamata mu dan kwalbe kaɗan. Gaskiya dai kam. An tayo mana whisky biyu. Abokina, yau kan ni zan biya mana. A ni ne zan biya. Yawa aje. A na gaya maka ni ne zan biya. Kai da ka damu kanka mana ni ne zan biya. Kaga abokina ni ban yarda da wannan maganar taka ba ni ne zan biya. Kaga dan Allah. Ka daina wannan maganar mana ni ne zan biya. Ka gane? Ka tsaya kai. Kai ku yi mana shiru da Allah. Duk ku kwalbe ya kwalbewar ku ni ne nan zan biya. Ban zai iska. Mai gida na ga kamar kana cikin cakwakiya. Cakwakiya ta kasa da kasa ma. Gaya mana cakwakiyar za mu taimaka maka. Ta ya za nema mata miji ba hotonta. To amma me ka dauki kan gayye? Su masu kudin duniya ne ina gaya ma. Me ma ka dauke ni ye? Malaho ka dauke ni ko? Haka zalika ma ko? Lalle ma bai san da bane. Kunga misali. Kunga wancan kyakkyawar. Ya daga bai kama da ita ne. Aboki kaga budurwa ta ce ba. To ganna. Ya haka kuma tana kiran shi kawai ya anta ya. Ai dama ita yake so. Suna tare. To wai shi din Salman Khan ne ko me? Kuma Shahrukh Khan ba. Da gaske? To lalle zan sa hada auren su. Sai shaku ko? Ba ka ce min wai kai kana so na ba? Kai ga ka tsagera. Sai wani bi na kake ta yi, tsobar ka ga abin da zai biyo baya. Za ka ga abin da zai same ka, kuma ba za ka ji daɗi ba. Idan ka ci gaba da zama da ni a nan, babana ya sani to sai ya sheke ka. Haka ne? Ni kuma sam ba zan so maka, ka yi mummunar mutuwa ba. Idan maslaha kake so, to zan baka. Ana ji da na yi ma zancen Virat Kohli. Cewa kai shi gonjo ne, to yi ta wancan yarinyar fa. Me kika ce to? Ka bar wannan garin kawai. To ayi kenan, ki zo mu bece. Da alamu jikinka ba jini, sai tsagwaron taurin kai ne yake gudana. Wannan taurin kan naka da dukan tsiya za a cire shi. To ki mazge ni, in ya so daga baya sai ki so ni. To shikenan mu yi alƙawarin haɗuwa gobe. Mu yi mana to. Gobe za mu haɗu. An gama.